Malam ina da tambaya. Aure na yi na samu matsala da mijina, shekarunmu 5 da aure, kullum ba zaman lafiya. Ina cikin hanyar gidanmu, tafiyar hanyar gida da sunan nayi yaji, sai iyayena su bani haƙuri in daɗa komawa, sai na gaji na kai shi kotu, ya iya je kotun. Bayan kuma takardar sammacin ta riske shi, na je sawu 10 a kotu, sau 10 ina zuwa kotu bai je ba. Alƙalin sai ya gaji, ya ban takardana ya ce je kina kashe auren. To yanzu kuma na gama idda, ina son zan yi aure, sai ya je ya tare wanda zan aura din, wai fa bai sake ni ba, shi fa bai sake ni ba. Alƙali kuma ni ya ban takardata. To malam zan iya aure da sakin nan na alƙali ko kuwa? Wannan mata ta shiga garari. Allah ya yi miki. Na farko dai, wannan saki da alƙali ya miki ya saku yayi, don a shari'ar musulunci alƙali yana da ikon ya sake mace ko miji yana nan in ya zama mai taurin kai, mai zalunci. Tunda kun yi adadin wannan shekarun ba zaman lafiya, inda yana da gaskiya ai zai je kotun. In mai gaskiya ne ya je kotun, ya tsaya gaban alƙali ya bashi ansa. To shari'ar musulunci ko bata yadda da zalunci ba. Zai zo idan ne ki yana ta zaluntar ki kullun shekaru aru kashe ki zai yi. Dan haka da kika je alƙali ya baki takarda, rike takardar ki yi photocopy ta, ki sa mata lamination ma ki ajiye ta dan gudun baci kada ruwa ya zuba a jikinta. Ki ajiye. Kuma auren ki albishirin ki, ana yin sallah ku daura auren ku. Idan ya matsu ya koma wannan kotun, ya je kai alkali kotu da ya sake ki, ya ce alkali ya sake masa matarsa, sai su je su buga da shi da alkali. Amma matukar wannan abin da kika faɗa shekaru aru yana zalunta ki, ba kwa zaman lafiya, ai ba dole bane auren, ba dole bane. To kuma kin je inda za a samu maslaha, alkali ya kafa mai doka ko a ja mai kunne, ya ki zuwa, kenan zaki zauna ne ta azabtar da ke. Ina miki murna, kin gama idda da takardarki ta alkali, ki je ki aurenki. Kuma shi wannan wanda yake neman ki, ki gaya mai fa ya ƙara addu'a, kuma ya mai da hankali, kuma ya daina bin hanyar unguwar waɗancan ɗin. To ai gaskiya ne, kana je a buge miki shi. Kuma ya daina dogon hira a waje. Kuma da ya zo tafiya, in ya ga ko wasu suna bin sa, to ya samu wani guri gindin bishiya cikin mutane ya zauna. Saboda zamani al'amura sun lalace, wallahi zai iya turawa a buge miki shi, ko a je a karya shi ko a kassara shi, kiga auren ya gagara. Yawa ya rinka ɓuya. Kuma in ba ya zama dole ba ma, ko zancen da yake zuwa wajen ki hiran ya dan daga kafa, ya daina yawan zuwa, dan ba ma baki wata ran zai zo ya tsare shi a hanya. Kuma ina ba da shawara ai maza ai wannan auren, shine maganin irin wannan mazajen azzalumai. In akwai wata magana, to a tafi wajen alkali. Ba alkali ne baki takarda ba, shikenan. Alkali yana da wannan yancin a shari'a. In baka mai da hankali akan addininta da amananta da gaskiyarta ba, ka aure ta, za ka wayi gari ba kai kaɗai ba ne mijinta. Kuma wannan wani abu ne mai faruwa rampant. Ga mutum yana wani fankama, yana kaza ai ya aure mai kaza. Wasu kuma a gari suna masa dariya, suna zuwa su ɗauki matar ko ta kai kanta gurinsu. To ai kyau ne ya bi ka, ba kyau da kwalliya da kafafa da waye ba. Na ce ka biya hankali, ka mai da hankali akan salaha ya kai saurayi. Wallahi duk yaron da ya je yana neman yarinya da aure bai mai da hankali akan addininta da amananta ba, yana tausaya maka. Kuma baka san aure bane, sai ka yi shi zaka gane. Allah